Ya Allah buzana rubuta wa qawata zangrirata akan gindiyar yan mata hawa kuli zanyiya banta na wasafa kan sirarta hawa kuli manyan mata fuskarta ki ta kasaita mai hanci abin akwatanta idanin kigiwar mata ababen yabo da nagarta da bakin ki fes ne tsafta haɓata ki ta gigita samarin da sun kaɗi mauta da kyawun ki hasken mata wuyan ma abin amsalta da samun sa zai wahalta kamar sa jimlar mata.